tafi sallah wannan maganan ba karatu bane abinda nake nufi da ba karatu bane ma'ana jahilci ne wannan magana saboda idan ka ce siyasa tafi sallah tambayan da aka kwani siyasas siyasan musulunci a to ko ita ba tafi sallah ba muna ganiya siyasa da demokratiya da kake gani ko sa hula ba tafi ballantan sallah muna ganiya kaga sa hula ai in ka sa ka tawo zai kara maka mutunci muna ganiya eh zai kara maka mutunci a gani to siyasa da demokratiya ko sa hula ba tafi ballantan sallah muna fahimta a wanda siyasar demokratiya ba ai jayayya ba tsakanin dukkanin wani mutum mai hankali ke da mara ma hankali babu sabani akan cewa kafirci ce ba wanda ya taba wannan sabani to ban san ya akai abin da yake kafirci ba kuma zai zo ya fa abin da ake jayayya akan idan ka barshi ka kafirta kuma ka kafirta ba me kenan sallah kenan idan mutum ya bar sallah fa da yawa daga cikin malamai sun ce kafiri ne muna fahimta to shi kuma wancan ma an yi ijma'i cewa kafirci ne sannan idan wannan siyasan demokratiyyan ne da mutane suke so su fifita wannan siyasan akan sallah idan suna da lura da natsuwa za su ga ba abin da wannan demokratiyyan za ta tsinana musu tun yaushe ake demokratiyyan kullum sai a ce gwara jiya yau ko ba haka ake ba to kenan abin ne wanda yake a waƙi'i ya faru to me yasa kuma za a zo a mi a ta maimaita siyasa ta fi sallah jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji wanda bai ban matarsa ta je ta jefa zaɓe ba kafircin shi ya fi na majusawa yanzu me wannan maganan da ya san irin hatsarin da ke ciki ai ina ga bazai wannan maganan kalmomi ne masu hatsari ka ji Afghanistan fa aka girgide malam kaga na ɗaya siyasa kafirci ta ci kago da la ilaha illallah rukuni na na ɗaya aka ce tafi sallah rukuni na biyu aka ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji rukuni na uku aka rusa fa yanzu ana matsawa za su ce daga bada zakka misali gwara ka taimaka an yi campaign kaga an je na hudu ko za a iya ce maka kuma yanzu ka a ƙin azumi saboda me za su iya kai wannan matakin kaga a kawo islam an ne shangil da ito mai rage ma kalma ne mai hatsari mu ba da wannan bane ba da siyasa bane za mu sami izza a mu izza mu musulunci da ka mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki duk wata izza da muke ji Allah madaukakin sarki zai kawo mana ita kuma ba mulki ba shi bane abin da ke gaban mu fa kai ba ma ya gaban mu ai wani annabi ne ya zo ya fara neman mulki ko annabi da ya zo ya yi da'awansa shekara 13 a maka ba a kira shi a ba shi mulki ba ya karɓa bai karɓa ba mana shi mai ke gaban shi a yi tauhidi mana ku ci gaba da mulkin ku bauta ma Allah shi kenan fa abin da ake nema a wajensu wanda kaga da ɗan izala ne yanzu karɓa zai yi shi kenan sai ka ga an dawo an daina wa'azin tauhidi ta yadda muka gani yanzu sun daina taɓa sufaye saboda aka ga sun zama wasu 'yan siyasa da haka wannan maganin cewa siyasa ta fi sallah kalma ce mai hatsari kuma ba daidai ba ne kai siyasar ita kanta wannan siyasar haramun ce yinta mutum ya je ya dangwala ba ya zaɓa haramun ya ci kawai da musulunci ta kowane fuska da ijma'in mai hankali da mahaukaci muna ganewa wannan shi ne don haka wannan maganan kuskure ne na'am